ina kuke matasan jihar Kebbi to ku matso ku ji saboda yanzu gwamnatin ga ta kaura tana kokarin maida matasa baya wanda har yanzu dai ana nan ba a duba aka duba hayyo ba mu taba samun wani sakamako daga cikin gwamnatin ga ta kaura ba don haka muna buƙatar cewa gwamnati ta so ta zauna da mu ya adama da mu domin ci gaban tahiyar wannan gwamnati ta kaura saboda ci gaban garinmu amma mutane su zo suna kallon mu ta wani bangare haka za mu zo mai wadi tashi ci gaba muddin babu matasa to babu gwamnati don haka a kira a zauna da mu a tambayi mu matsalolin mu kuma sai mu bayyana don haka a kira matasa don komi sai da matasa dole sai da matasa wannan shi muna samun kuɗi wallahi halin da ake ciki wallahi ni dai ko sisi banda halin da ake ciki kuma gwamnati ta kamata ta dan tallafa muna amma mu dan ci gaba da abubuwan da muke yi ta bangaren harkokin siyasa da sauran su mu da bidiyo idan ma mun yi muna kokarin postin sai mun jira dare yayi mun yi night saboda rashin kuɗi dan haka ko a fito da mu matasa mu ne ke haska amma bin ke masu ayi da mu matasa ayi da mu sosai wallahi